أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau muna lahadi 14 ga watan zulqaada hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1438 wanda ba ta daidai ba da 506 na'am 6 ga watan August ya 2017 idan ba manta ba mun gama suratul mu'minun har mun yi muqaddama kan suratul nur ko amma mun fara tafsirin da waye an dai muqaddama kan ta mun ce suratul nur mun ce makiya shi mu na'am kun shuru makiya muka ce kuma da niyya mun ce taso ka bayar wace sura na'am suratul hashr tana da kalmomi nawa amma fa dai kawai muka funa fa dai yau dan saka ba ta kalmomi guda nawa duk wani yare na haka ne duk wani da 316 kana da mata kayo gari wala kai kage shi lissafin sai su mai ya mutu kalmomi 1316 harufa ba yanzu mai mata nake so ya bani amsa harufa na'am babu tumar mata ya fadin ya ran sani wa yake cewa 2500 na aha 2500 sama ma kai kana da mata yau Allah ya sara 2980 mun ce ta ce sura na tana wajen sauka alqurani na'am wajen sauka ba je rangin sunan qurani wajen sauka wajen jeren gi sura ya taje sura 24 ko ni na san wannan yi na'am dai da biyu ita ce sura ta na wajen sauka ita ce sura ta 60 mun fadi wannan nan rana mun fadi ba an gane ita ce sura ta 60 wajen sauka alqurani mai girma so za mu shiga cikin ta insha Allah ta'ala bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الله يجزيك شكرا لك شكرا لك
Allah subhanahu wa ta'ala yake suratun anzalnaha wannan sura ce wanda muka saukar da ita wa faradnaha muka farlanta ta wa anzalna fiha ayatin bayyinatin muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikin ta la'allakum tadhakkarun cewa ko ku za ku azantu ita suratun wannan nikira ce ko marifa nikira ce ko to yanzu na wani mubtada ce ko ko khabar ce wa ce khabar ce Musa ne ko me za ka ce khabar ce me mubtada din ta to za ka kaddara shi kaji yace babu khabar a rubuce ma kaddara za yi wa ce mubtada ce yawa kama ka ce khabar ne to wa ce mubtada ce ni na ce mubtada ce kin kuna zo ran fadi ni na ce mubtada ce khabar din ta kuma shi anzalnaha amma malamin lugga guda uku imam az-zajjaj da imam al-farra'i da mubarak sun ce khabar ce mubtada din ta suka ce mahzufa al-maqdura ba ta a rubuce amma za ka kaddata ta sai ka ce hadhihi suratun don sun ce la yubtada'u bin nikra fi kulli mawdu'in suka ce ba mubtada da nikra ana mubtada ne da ma'rifa ina fata ku ce wannan amma ban nisa ce mubtada ce tunda shine abinda akasarin malami suke akan ta cewa suratun mubtada ce anzalna ita ce kamar din amma idan ka dauke da Musa faɗi din nan cewa suratun khabar ce mubtada din ta al-maqdura al-mahzufa ya yi daidai insha Allah ta'ala ma'ana hadhihi suratun wannan sura ce an mata nikira ce litta'zim wa tafhim domin a nuna girman sha'anin ta wannan babban sura ce ma'ana kenan shine suratun wannan babban sura ce to yana tambayawa mana ya kai ne asan dibi osari ya hakuri ko wasan ya hakuri an fashe nan karatu wannan babbar sura ce ina tambaya ku sauran surorin ba eh ina ce wannan babban mutum ne sauran mutanen ba kananan mutane ne ba kanan bane ba so cewa wannan babban sura ce an faɗi wannan ne don a jawo hankalinka ga muhimmancin sura duk sauran surorin su ma manyan ne ai ai da muhimmancin surar sai na Umar radiyallahu anhu ya rubuta wasiƙa zuwa Kufa cewa allimu nisa'akum suratul nur suratul nur ku koya wa matanku suratul nur ku koya wa matanku suratul nur mazan fa ba ji ba ana gidan da sun iya ba haka ke nufi ba da yace ku koya wa matanku suratul nur idan har za ku koya wa mata kai ka san ai maza su ne aula kamar a ce ne ya kamata a koya wa matasa tarbiyya to yara kuma ba ai suka bi cancantar tarbiyya nan ma'ana abinda sai Umar ke nuna shi ne ko da matan ku ba sun san su surorin ba to sun surorin nur domin muhimmancin ta an gane karatu akwai wani zance akan wannan sura wanda ake dangantawa da Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Hakim ya rawaito wai Aisha ta ce la tunziluni sa'akum al-ghuraf wa la tu'allimunahunna al-kitaba wa allimuhunna suratul nur wal ghazl wai Aisha ta ce kada ku bari matan ku suna zama akan bene in kana da gidan bene to kada ku bari matan ka na zo ne sama ka din kan aje su kasa kuma kada ku koya mata rubutu su yi rubutu wai fa me za ku koya musu wai a koya musu suratul nur da kuma yadda ake saka wannan hadisi ƙarya ne
Amma jannan karatu kariya ne imam hakim ya ruwaito shi imam abu hatim radi ya ce wanda isnadin ya gina akan sa shine abdullah ibn qais kazzab makaryaci ne imam ibn hibban ya ce matrukun a wannan ba dokar zancen sa kage kenan maganan kada koya mata rubutu ba magana ne na addini ba ya ma ga haka ita aishin ta rubutu ko ta yi rubutu ba ta yi rubutu ba wai me matsalar ku ne masallacin nan ku malama ba me matsalar makarfon ɗin ku ne sati nan da kenan na ci a daura canza ko sai na canza makarfon ɗin kuma na'am ya daga na bada matsala kuma karatun ya kun gaji da shi ne wallahi sai mu canza masallaci sai mu dauke shi daga nan wa ma zalika alai nabi aziz wallahi kuma kun sani kuma inda dauke shi daga nan wallahi kuma ba na shi dawo zan dawo ba makrofon ne wallahi sarra sadaka ce suratu anzalnaha sura ce wanda muka sokar da ita an fanci na karatu wa faradnaha muka farlanta aiki da hukuncin da hukuncin da ke cikin ta qira'a imam abu amru wa faradnaha wa faradnaha ne ma majin su na'am da wa faradna da wa faradna ne ma majin su shadda ce qira'a imam abu amru wa faradnaha sura ce wanda muka zo da ita da kadan da kadan ba gaba da aka saukar da ita ba a sauran din malamin kirawo irin kuma har da kira warshi ko na'am har da hafsu ko menene don mun yi karatu da koran na majalisa ba su zuwa majalisin rafin yaro da gari ko mun ce ba a cewa kira warshi da kira hafsu ba a bani cewa ke riwayar warsh da kuma riwayar hafs an fahimci na karatu qira'a ana danganta hare da malaman nan guda goma akwai qira'a akwai riwaya akwai tariq sai dan ka ji aka ce qira'ar warsh ana nufin riwayar warsh ne malamai na faɗin qira'ar warsh ne tunda aka taso kuma ba haramun ne a faɗi haka ba an gane amma idan kana cikin ɗaliban ulumul qur'an ai ka san ba cewa qira'ar warsh ko qira'ar hafs cewa ke riwaya warash ko riwaya hafs shi hafs daga wake riwaya na'am warash ba daga wake riwaya to kaji sai dan za a danga ta qira'a din sai da ce qira'ar asim an fice na karatu ko ma ce qira'ar wani ne kuma to abu amir ko ibn amir ko ibn kafir ko hamza ko kisai an gane karatun ku fahimci abin da ke fadi ba kada wani malami ya tashi a masallacin ku ce kira hafs ka ce malami ya haramu ba haramun bane ba an gane karatun ba haramun bane ba ce kira hafs ko a ce kira warsh amma daliban ulumul qur'an to bugawa ne an gane karatun Allah ka sa mu dace to a kira imam abu amru ta ce faradnaha muka zo da ita da kadan da kadan وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ مُكَ سُوكَدْ دَآيَوْيِ بَيَّنَ النُّوَعَ شِكِنْتَ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ شِوَا قُذَقُوا أَذُنْتُ كَلْمَرَ دَعَكَ فَارَ سُورَ نَنْدَيْتَ شَا سُورَةٌ أَلُّقَّ اللَّارَمْشِ مَعْنَا سُورَةٌ الْمَنْزِلَةُ الرَّفِيعَةُ مَعْنَا وَنِمَزْعِي مَدَوْكَكِ a lokacin larabci kenan shi yasa kuma yake cewa ko ce surar qur'ani sai ce surar kaza surar kaza ma'ana babin da ke dauke da karatu mai matukar muhimmanci an gane karatu wani cikin masu baitattukan sa na cewa alam tara anna allah ataka suratan tara kulli malikin duna ayatin zabzabu yace shin ba gari bane ba cewa allah ya baka madayi madaukaki anna allah ataka suratan an fice na karatu ya baka matsayi madaukaki tara kullu malikin duna hayatu zurzabu wanda duk wani mai mulki matsayin da bai kai naka bai ke son ya cimma amma kai ka wuce nan
aga mahallu shahid suratan madai madaukaki to da Allah ce wannan sura ce mai muhimmancin gaske muka saukar da ita muka farlanta ta muka saukar da ayoyi masu bayani filla filla dan menene domin ku azantu kenan wajibi ne muka sakunne inna fi zalika la dhikra liman kana lahu bi aw alqa sam'a wannan sura wajibi ne mu kasa kunne mu ba da zukatan mu don mu fahimci sabon da ke dauke a cikin surar ina ba ta fahimci wannan don hukunce hukunce ne kala kala a cikin surar sai ya fara da farko sai ya ce azzaniyatu wazzani mazinaciya da mazinaci fajlidu kulla wahidin minhuma kowanne cikin su ku yi masa bulala mi'ata jalda bulala 100 wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah kada tausayi ya kama ku dangane da su a cikin hukuncin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir indai har ku imani da Allah da ranar karshe وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين وأسرك شم مؤمنين سحلرتي عذاب الدرامس الزانية والزاني مزناتي يا مچي ده مزناتي نمجي وأسرك المؤمن تنكا بن سلطان قرآني لارباس سندس سنسا الزنا sun san asariqa sun san alqatl da zina da sata da kisa da sun zane to me ake cewa zina malame suka ce ismun liwadi ar-rajul imra'atan bidun nikah suka ce suna ne na mutun ya sadu da mace ya taki mace fi farjiha a cikin farjin ta ba tare da aure ba duk matar da ka take ta kasa da ita a farjin ta babu daura aure to kai zina ko mu ce yayi zina Allah ya kiyaye ba kai ba yayi zina an fashe na karatu wannan shine ta'rifi na zina to sai Allah subhanahu wataala nan wurin ne muke ce duk mazinaci a lokacin kaza a sai ya rarrabe sai ce mazinaciya da mazinaci dan dalilai masu yawan gaske na farko idan ya ce mazinaci a zai hukunci kaza to ta yi mutane ba za su gane karatun ba sai a doka nabijin kadai an gane karatu shi ne hukuncin ya hau kansa musamman ma tunda shi ke zuwa neman zinan ada an gane namiji ke zuwa neman zina a yaushe ada a yanzu ba kai shi na'am ya kai namiji ke zuwa neman zina a dahu a yanzu ya kuka ce kun yi shiru yanzu kowa da kowa ma'ana yadda mazan mazinata ke yawon neman zina haka matan ma mazinata ke neman yawon neman da za su yi zina da su kaga bala'i ya kai bala'i an fashe na karatu to sai Allah ya fara da kalmar azzaniyatu mazinaciya domin dalilai masu yawa na farko dai duk lalacewar mutum namiji bai yiwa ya yi zanda sai mace ta yarda haka dai ko ba kan wani ba na'am sai da yarda ta in ba dai fiyade zai yiwa fiyade ko da ba ai in dai zanda ce fi sabili shelan ko to sai macen ta yadda sanin za a zina in mata ba su yadda ba za a zina a duniya ba to yasa sai Allah ya fara da su azzaniyatu ta mazinaciya na biyu
mace ce ke kama daki kace mata me yasa daki tace ita karuwa ce namiji na kama daki ne kace me yasa daki ce jira yake a zo a zina da shi a ba shi kudi haka zai cinye wutsiya a fashe wannan shi sa Allah ya fara da mace na uku zina a mace ya fi tozartawa da kuma wahalarwa domin asalar ita tana da kunya ita mace asalar ta lokacin da ta ba da kanta a yi zina da ita ina sauran kunya kuma ba sauran kunya sa'annan idan ta yi ciki za ta wahala kuma za ta wahala ba za ta wahala ta kenan zina mace ta fi kunyata kuma ta fi menene wahala fiye da namiji kisa Allah ya fara da ainihin mace ta azzaniyatu amma kusan sata ai ya fara da namiji ne ya ce wasariqatu domin asalan namiji shike sata asalan shi ma a da kenan kwararre gaske yanzu har ɗan fashi akwai mata yadda mata iya harbi bindiga ko nan sanda albarka ko mace ce an fashe na karatu kuma asalin ainihin namiji shine bai da tsoro ai zai iya kama katanga ya dire shi yasa wajen sata sai ka fara da namiji amma nan wannan sai fara da mace yace azzaniyatu mazinaciya wazani da mazinaci namiji fajlidu kulla wahidin minhuma kowane daya cikin su ku masa gulala kowane daya cikin sa menene asalin aljildu a larabci na nufin fata fata shine jild in ji qur'ani ma ya mata sha da alai menene menene a ba wannan ba wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina aljild fata kenan to ne ce fajlidu kulla wahidin ku bugi fatan kowanne a cikin su to bugun fata nan wurin wa aka ce bugi fatan na'am kuna kallo na yawa idan mutum ya zina aka kama da shedu guda hudu to hukuma ita ce za ta bugi fata ba kai ba an gane karatu duk haddi gaba ɗaya ba mai yi a musulunci sai hukuma idan kai kai sunan ka dan ta'adda ta'addanci kai imam malik imam shafi'i rahimahumullah ta'ala suka ce amma yana halatta idan mutum na da bawa ko baiwa wani cikin su yayi zina shi yana halatta yayi masa hukunci an fice wannan ba sai hukuma ba imam shafi ya ce kai ko sata bawan kai ya kai menene rubu dinar yana halatta ka yanke mai hannu imam malik ya ce a ni wannan karatun ban san shi ba in dai zina yana halatta mai ginin ya buga amma yake hannu jini ya zuba kai wannan zai hukuma an gane karatu sai Allah ce a bugi fata kowanne cikin su mai atal jalda bulala dari to bulala dari din nan wanda za a bulala dari mazinata sun kasu gida biyu ne ko dai ya taba yin aure ko kuma bai taba yin aure ba idan mutum bai taba yin aure ba ma'ana matashi kenan ko sai ya zina sharuɗa suka cika na cewa yana da hankali ya balaga ɗa ne an fice na karatu to hukuncin bulala ɗari ya tabbata kansa dan bai taba yin aure ba haka ma mace ita ma ta zina ya ce ba baiwa ba ta balaga tana da hankali ba taba aure ba hukuncin bulala ɗari ya tabbata da nassan alqur'ani ta akwai ciko kuma bayan bulala ɗari kuma akwai kora da gari na shekara ɗaya kuka kullewa a prison shi kuma wannan ya tabbata a hadithance hadithai mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan hadithan hadithi ya tabbata Buhari da Muslim hadithin Abu Huraira
da zai ibn khari al-juhani wa an suka waya guda biyu suka zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina da cikin sai ya rasulullah in ibni kana asifan ala hada ya rasulullah dana na ciki na yana wannan kwadago ya dauke shi dan kwadago fazana bi imra'atihi sai dan nawa sai zina da matar mai gidan shi fafta da to ibni bi mi'ati shatin wa walida to dan ceci dana sai na bada tumakai guda 100 da kuma baiwa guda 1 fas'altu ala al-ilm bayan da aka yi wannan sai na tambayi malume kan zai samu matsala shi me kuma ta yi tun farko tambaya ake fara yi kafin an zo ta hukunci to ya riga ya bada tumakai guda 100 da kuma baiwa dan ya kwaci dan sa sai tambayi malume fa akhbaruni sai suka bani labari anna ala ibni jild mi'a wa tagribi am cewa hukunci da ke kan dana shine bulala 100 da kuma kora shekara guda daga gari wa ala imra'ati hadha ar-rajm kuma shi wannan suka ce matarsa tunda tana da aure jefe ta za a yi to shine shi kuma yake yadda kaga shi yanzu uban yaro hukuncin da ya sauki ko ga daga ladan ba to dan gula 100 ka hada da tumaki guda 100 duro kenan ko du goma goma ne tumaki 100 miliyan ne kenan ga kuma koyanga an fashe daga karatu sai kawo magana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi nafsi bi yadihi la akhdhi yanna bainakuma bi kitabillahi azza wa jalla ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa zan muku hukunci da abin da Allah ya saukar an fashe daga karatu sai manzo Allah ce al-walida wa shatun raddul laga maza maza a maida ma tumakanka maza maza a maida ma kuyangarka wa ala ibnika jild mi'a wa tagribu amin abinda ke kan danka bulala 100 da kora a gari na shekara guda amma Allah ya tabbatar da kora a gari ya unes sai manzo Allah ya kira wani sahabi ya ce mai unes ukhdu ala imrati hadha goben garin Allah ya waye ka je wajen matar wannan mutumin fa in itarafat farjumaha in ta tabbata cewa ta yi zinan ka je hita ina fara mun jona gari na wayewa ya je wajen matar tace an yi aka je hita kaga wannan sai tabbatar a shari'ance cewa idan matashi ya zina ba a kashe shi in matashi ta zina ba menene ba a kashe ta amma akwai bulala 100 da kuma me kora shekara da ko kuma kullewa a prison akasarin malamai suna cewa gara kulle da kora domin aka kore shi kuma sai je ya can tun da ba shi gini ne amma a sa shi a prison ya shekara guda an fice wannan amma duk wanda ya taba yin aure ko da sati ne ne auren nasa in dai an tabbata an samu duhuli kaga shi jefe shi zai an fice wannan to maganan jefewa akwai wannan sura na ko sai kun duwa ni ne na san babu an fice karatu to wannan shi zai kai mu hadithin da Imam Malik ya ruwaito a cikin wanda hadisi Abdullah da Abbas yace sanna Umar radiyallahu anhu sai ta shafa sallashin manzo Allah yana khalifa fahamid Allah wa athna alayhi ya yabi Allah ya gode wa Allah sai ce amma ba'at ayuhan nas inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqq lalle Allah ya turo Muhammadu da gaskiya wa anzal alayhi alkitab kuma Allah ya saukar masa da littafi wa kana fi ma anzal alayhi ayatul rajm yace cikin abin da Allah ya saukar manzo Allah cikin Qur'ani akwai ayat jefewa mutun ya zina rajamu akwai ta qara'anaha wa wa'aynaha duka mu sahabbai mun karanta ta mun haddace ta
an fahimci wannan karatu yace fa aksha an yatula bin nasi zamanin ina jin tsoro idan akai nisa da lokacin manzanci an yaqula qa'il a samu wani yace la najidu ayatan rajmi fil kitabillah mu mu samu ayar rajma cikin littafin Allah ba an fahimci wannan karatu yace ina jin tsoro fa yudillu bi tarki amal bi kitabillah sai su batar da mutane su sa mutane su ki aiki da littafin Allah don za su ce duk hadisin da bai daidai da Qur'ani ba a zuba shi a bola za su faɗi haka Allah jika sai na Umar ya gaskiya ko bai gaskiya ba yanzu duk su ba mun bola sai daidai da wajenmu ba don babu shi a Qur'ani kuma ka'idar su shine hadisi in bai daidai da Qur'ani ba to bola za su ba to sai na Umar ya ce fa yudillu za su bace suke aiki da littafin Allah war rajamu haqqun fi kitabillah yace rajamu gaskiya ne na cikin littafin Allah ala man zana ga duk wanda ya zina idza usinna in dai ya taba aure min ar-rijali wan nisa namiji ne ko mace ce littafin Allah yace a jefe shi an fahimci karatu yace bil bayyinati in an samu shaidu awil habl ko ko ga ciki ga mace ko ba ta da aure kaga ya tabbata aw itirafin ko mutum ya fita da bakin cewa ya zina ashe kuke nan ashe rajamu ta tabbata me ta tabbata a littafin Allah to amma yanzu gashi kun ce bogan aya ba an gane eh sakataran manna Allah Zaid bin Thabit yace akwai ayar rajamu a suratul nur Allah shafe ta yi duk mu haddace ta الشيخ والشيخه اذا زنيا ترجمهما نبيجين da ya taba aure da mace da taba aure in suka zina Allah ya ku jefe su aya ce karara dama qurani akwai ayoyin da aka shafe karatun da hukuncin akwai ayoyin da aka shafe karatu amma hukunci na nan akwai ayoyin da aka shafe hukunci amma ne karatu na nan ka koma da masu kasat wajen tafsirin ma nan sa min ayatin aw nunsiha nati bi khair mina mun bayani shi kake kan wannan nan ina da fice wannan karatu to kaga mun tabbata yanzu idan matashi kuma tasha suka yi zina za a musu hulala dari da kuma kulliya ne ne shekara guda in ko sun taba aure jefe su za a yi an fice wannan to cikin malamai Imam Ahmad bin Hanbal Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a yace duk wanda ya taba aure ba jefe ka da me ba a duk guda bin za hada me tunda qur'ani ya ce fajlidu kullu wahidatin minhuma mi'ata jalla ai musu bulala dari to sai a fara mai bulala dari idan aka gama sai kuma ja jibin shi shi me dalilin ka ce hadisi ya tabbata sai bukhari sayyidina ali radiyallahu anhu an kawo mai wata mata ta ce mata shuraha ta yi zina tare da shaidu ran alhamis ya sa aka mata bulala dari ran juma'a aka jefe ta yace jallatuha bi kitabillah ورجمتها بسنة رسول الله ce na mata bulala ne da aka qur'ani yace kuma na jefe ta da aka manzon Allah yace dama addinin qala Allah ne qala rasul sanan ga hadisi ubaris ibn samit wanda imam buhari ya rawaito manzon Allah yace khudhu anni ij'al Allah lahum sabila al bikr bil bikr jadd mi'a wa taghrib amin والطيب بالطيب جد مئة والرجم من ذا الله يقول كسراريني كسراريني الله يا بعد ما في تعبار وكنش نضعي متاشي دا متاشي بولا لا داري دا قرار شكرا قدا وان دي تبع وري دا وري تبع وري من ذا الله يقول بولا لا داري دا كما جيفي وا كينا القالينا دا داما إذا بيشمو دا بيلنا وان دي تبع وري إن يا قداما يمي دبل دكا amma bulala dari kuma a jefe shi in ya ga dama a jefe shi kadai wannan jefewa kadai ita ce akasarin malamai suke akai domin mutane da dama sun yi zalunci manzon Allah jefewa kadai musu bai hada da bulala ba matacce ta zalunci muka fadi a mata bulala me aka ce ayi Ma'iz sahabi ne ya zai ce ya rasulullah na yi zina manzon Allah ya kawo da kai ya juyo da manzon Allah ya kalla ce ya rasulullah na yi zina manzon Allah ya kara juyo da kai
ya kara da wace na ya zana manzo Allah ce abiyi jununun ko yana tabuwa ne me yasa shi manzo Allah ba mugu bane ba shi ba mai ina da kisa bane ba bai san a tsayar da haddin sai ya kama dole manzo Allah ce ko yana da hauka ne a ce ya rasulullah mun san shi tangana yake labiyar salau manzo Allah ce wani ya tashi ya sunsuni bakin sa ila ya sha giya ne haka sunsuni aka ce tangara yake manzo Allah ce shikenan ku kishi ta tabbata kanka a ji a jefe shi kaga ba mai bulalawa jefe aka da kai sanan ga algamidiyya algamidiyya wata mata ce ita ma ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce na izina ya rasulullah shi ma ya dinga kau da kai ta nace dai ita ce ba ta a tsayin man da haddin Allah ya manzo Allah da ta nace manzo Allah ce to ya aka yi ta ce gani da ciki ba aure ce to je ki haihu sai kin haihu ki dawo ta je ta wula mai lafiya ta zo da jaririn a hannunta ta ce ya rasulullah na zo a tsayin da haddin Allah kaji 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 bayan Allah da kwarai manzo Allah ce je ki sai kin yaye shi wai ana duta wannan ne wala Allah Allah zai bada mafita ta je ta dinga shayar da shi har ta yaye shi dan ta tabbata cewa ta yaye shi ta hado shi da waina a hannunsa yana ci ta zo da shi yana cin waina ta ce ya rasulullah an yaye kaga ma ga waina ne yana ci a tsayin da haddin Allah kawai manzo Allah ya saka jefe ta to waɗannan ƙabiyoyi din wanda manzo Allah ya saka jefe mutane ba tare da bulala ba shike tabbatar mana cewa lalle kam wanda ya taba yin aure jefe wan kadai ya wadatar kuma shine abin da akasari malamai suke akan sa an fahimci wannan karatu Allah ya sa mu dace to a ayar fa ko kun gaji ne da wannan sabon ko an ce suratul qur'ani ba ina ka fara da irin wannan ayi kai da jika sa ku bayani masu yawa cikin da to da Allah ya ce fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata dalahu ko wanne cikin su a masa bulala dari mu ittifaqi da zan wa zai sai bulala hukuma ba sabani ko to wani mai bulala zai bulala da shi hadisi ya tabbata amma wadana imam malik hadisin zaid bin aslam duk da hadisin mursali ne amma yana da hanyoyi masu dama wanda ba'dahu yuqawi ba'd sashin sa na karfa sashin sa an zo da wani mutum lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a masa bulala ya sha giya manzo Allah ya ji aka bulala sai aka je aka samu wani bulala wani dan langan bulala haka nan wanda mutum bai zai ma sana dukan sa ba manzo Allah ya foka hada a mai da wannan a je a samu wanda bi wannan to sahabbai ne ka ce to aka da wahala aka je aka so sabuwar bulala kasuwa dori na mai kauri sosai ina ta shaki aka zo da bulala manzo Allah ya duna hada kar kuma kai wannan agar kala tu a she bulala ne aiwa menene duk wanda zawa haddi bulala ne ba wanda zai fasa mai jiki ba kuma ba wanda ba zai san ana yi ba ina ba ta fushi wannan karatu to kuma idan za a yi bulalan abinda aka fi so ya zamanto malamai masana addini suna zaune lokacin da za a yi bulalan domin kada ya kuskure wajen hukunci domin lokacin sayyidina Uthman radiyallahu anhu an zo da wani mutum ya sha giya sai sayyidina Uthman ya ce ya Ali qum fajliduhu ta shi ka mai bulala sayyidina Uthman ya ce wa sayyidina Ali sai sayyidina Ali ya kalle shi Hassan ya ce qum ya Hassan fajliduhu Hassan ta shi ka mai bulala sai Hassan ya ce tawalla harraha man tawalla qaraha a wanda ke cin dadin mulkin in wahalar ta zo shi ya kamata ya ci wahalar agar karatu sai kalli Abdullahi ibn Ja'far wanda suke dan wada langani da shi Hassan ne kenan sai ce ya Abdullah kun fatilu Abdullah ta shi ke mai bulala sai Abdullah sai mai bulala yana yi sanna ne da kirgawa wannan shi ke nuna ana son zai bulala din na haddi da duma haddi za tsayar ana sai zaman ta akwai manyan bayan Allah a kusa dan kada a fuskure bayan nan sai malamai suka ce to ya za a yi bulalar wanda zai bulalar zai kwance kwance ne rage hannu
ko yaya aka ce a a domin sai Umar radiyallahu anhu akwai mutumin da aka kawo shi za a masa hukunci na bulala sai sai Umar ya ce masa la ab'athannaka ila man la ta'khudhu fika hawada yace zan tura ka wajen wanda bai da sani bai da sabo inda ka zo hukuncin Allah shi zai ma hukunci inji sai na wa sai na Umar radiyallahu anhu sai ya tura shi dan motsi ibn aswat al-azdi sai ce motsi ya mai bulala 80 tun da giya sha motsi sai ya dinga ware karfin shi malan yana ta sakin bulalan nan yana cikin yi sai Umar sai ya taho sai ce a ka tatta rajul ya motsi za ka kaje shi ne wannan ai ya cika yawa ka buge shi la yura ibtaka ka daga hannu ba tare da an ga hammata ka ba in za ya bugu ba daga hammata ba ka daga hammata ga mu da zai haka ce ka tu za ka daga haka kana bugu ne kana ga hammata hammata ka she guda nawa ka bai yace 60 yace to aqis minu 20 to tun da an ji zafin da wuce kaida to sauran 20 sai su biya wucin zafin da akai a bar shi 60 an gane karatun to yake yin bulalan wanda za bulala za a bashi da kayan shi a jikin shi ko ko za tume shi Imam Malik yace idan namiji ne za tume shi idan mace ce za a baka jikinta dan kana mata tsaraici amma kaya ba mai kauri ba yadda dai za ta sana bugulin an fashe nan karatu sa'annan da namijin da macen duk za su gurfana ne ba kwantawa an gane karatu gurfana za su yi za a buge su bayan su Imam Shafi ya ce a in namiji ne ya tsaya in mace ce a yi mata gurfani ina fara fahimtar wannan karatu to shine wannan fajri du kullu wahidatin minne wahidin minhuma mi'atal jalda sai Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah kada tausayin su ya kama ku fi dinillah cikin addinin Allah a cikin hukuncin Allah nan dinul lahi ba addinin Allah bane ba kan gane karatu idza jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna to ba wancan ce wannan ba wancan addinin Allah amma da wannan da ta suratul yusuf ما كان لي اخذ اخاه في دين الملك الا تو دكس ما بغنا ديني ما بغنا حكمي ني ان غير كراتو وجه حكمي كده توسيه سو يكاماكو تو مي اكي نفي اي بغو با توسيه ابن داكي نفي كده توسيه يحن القالز زي ده حكمي الله اما انا بغن متوم الا ينا كوكا كو ينا جن زافي kaji tausayin shi a zuciyarka wannan ba laifi bane ba an fice na karatu malamin tafsiri sai tsaki wannan ba laifi bane ba abinda yake laifi a ji tausayi a kiyaye da hukuncin Allah subhanahu wataala an fice na karatu dan menene Abdullahi dan Umar wata bai wasa ta yi zina sai zai yana mata bulala kafata yana mata bulala kanan daya biyu tunda bai wata bulala za a yi guda 50 ne fa ina tani bi fahishatin fa alaihin nan nisu ma ala musanati min al'azab yusuzun nisa'i guda 50 ke ba da baiwa yana mata bulala akwai dan sa ubaidullah ibn abdullah ibn umar sai ce baba wala ta'khudhukum bi ma ra'aftu fi dinillahi Allah ba ya ce kada tausayawa cikin hukuncin Allah yayi to ai Allah bai cin kashe ta ba eh aka maka lahu Allah bai sa kashe ta ba ka jaro da karam mali uban sa ba sahabi ne shi ba sahabi ne ba ta fara mu jonne shi ba sahabi ba amma tunda aka ba su tarbiyya na cewa kowa ya kuskure to a fadi to shi yana ga daga baban zai kuskure ne yana ga mu lalan nan kan ba zahi sai naka a waye hannu ci a to Allah bace kace ta ba afa shi na karatu sai naka wala ta'khudhukum bihi ma ra'aftu fi dinillah ba ana ji tausayi bane ba na zuciya amma kada a tausaya kizo da hukuncin Allah shi sa kuma Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ke cewa ta'afu hududullah bainakum fama balagani min haddin fakar wajaba manna Allah ya ce ku dinga yafe wa junanku tsakaninku
ina kai lefi to a dinga ya biya duk powar da aka suka zo dena ku ji ya da san yi an ga karatu domin wala ta'khudhukum bima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in kuntum fasaramu na'am yawa yace in kun imani da Allah da ranan karshe ko ita fanya fasara take to ya take tun da wuce a menene fi'il mudari daga wani abu fi'il mudari mabni ala ne ala ga wani mabni eh to shi ma ake ce okay to kaji ba shi ya baka ba ba kenan wannan in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in kun imani da Allah da ranan karshe ba fassara ta kenan abinda ake nufi ba zahira ka fassara take ba abinda ake nufi kenan ba wannan ainihin salo ne na iya magana na Allah subhanahu wataala sahabban sun imani da Allah ko sun imani ba sun imani da ranan karshe ko sun imani da ranan karshe ba Allah na shakka imanin su ne yadda abin yake kaman kai ne yanzu sai a tare aje kaya mai nauyi to sai in dai kai ne miji ne da gashi mu gani kokare karatu mace ce da ba kafin da karatu tabbatar da menene cewa namijin ne haka ce nan ho shine aka ce ka daga kayan ma'ana ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ku masu imani ne da Allah da ranar karshe saboda haka kada ku ainihin tausaya ku izai da hukuncin Allah subhanahu wataala an gane karatu dan baka san qur'ani ba dan shi sai ka ba ka nan wurin ce to kaga ni Allah ya ce da Allah ba Allah ya san masu imani ba kaje ya ce mun tuminuna inda kun imani ya san masu imani ba wannan ba su yi amfani da shi kuma ka san qur'ani ba kuma sai ka rasa yadda zakai abu can da karatu sai Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin wa ansarashin mu'mine su halarci azabar da za musu kun ma wuce lokaci ko kabe na ga sallah ne mun ci ma minti biyar to yana ganin ya san mai hakuri haka nan bayanin aya ba ta karewa a gaskiya ba ta karewa sai mai hakurin Allah kai kuma sai a yi da sa ai ba sauri sauri muke ne ba sauri yake ba inda sauri yake ba za a shekara 23 ana sako manzo Allah Qur'ani yana bayani ba wanda shi dan yayi bayani cikin minti biyar yadda za a gane ni da nake tukururu dan Najeriya ka gane wannan bayanin sai na shekara guda cikin minti biyar da zai za a gane wallahi ne zai shekara guda kafin gane karatu amma shekara 23 yana bayanin Qur'ani to balle mu yayi wannan Allah ya samu dace